Ka taɓa tunanin me yasa wani lokacin za ka yi karatu ka sake karantawa? Za ka jima ma kana karatu ko ka wuni ma. Wani lokacin za ka iya kwana ma kana karatu amma kuma duk da haka ba ka fahimci abin da ya kamata a ce ka fahimta a wannan karatun ba. To wannan zai iya yiwuwa ne sabida misali ba ka yi amfani da salon karatunka ba, wanda a turanci ake cewa learning style, wato salon koyo. Mutane kala-kala ne, kowa yana da salon karatunsa. Kuma idan ka yi amfani da salon karatunka, za ka yi karatu ne cikin sauƙi, sannan za ka fahimce shi cikin sauƙi, sannan ba tare da ka ɓata lokaci ba, sannan kuma ba za ka manta abin da ka riƙe ba. Muna da salon karatu guda 4 wanda kusan kowa yana da ɗaya daga ciki ko kuma 2 daga ciki, wanda idan ya yi amfani da su zai fi gane karatu cikin sauƙi. Akwai wanda ake cewa visual learners, wanda su sun fi koyo ta hanyar gani ko kuma kallo. Sun fi ganewa idan suka kalli abu. Sun fi jin daɗin kallon lecture ta bidiyo. Sun fi ganewa idan suka kalli lecture wani lokacin. Sannan idan suna so su tunano abu, za ka ga suna ƙoƙarin su ga yanda su kalli wannan abun a lecture. Yawanci haka suke tunanowa. Sannan akwai rukuni na biyu wanda ake cewa auditory learners. Su kuma wanda sun fi koya ta hanyar ji ne. Su sun fi ganewa idan suka ji abu, sannan suna jin daɗin audio lectures, su kunna lectures suna ji, ko kuma su je su suna jin abin da malami ya ce, ko kuma su sa recorder a gaban malami daga baya su je suna ji. Idan za su tuna abu, za su yi tuna me malam ya faɗa ko kuma me wannan wanda suke a wurinsa ya faɗa. Rukuni na uku wanda muke da shi, akwai rukunin karatu na uku wanda ake cewa readers, writers, learners. Su wannan readers, writers, learners su ne wanda suka fi koya ta hanyar karantawa da kuma rubutawa. Su idan suka karanta suka rubuta sun fi gane abu. Mafi akasarin mutane suna amfani da wannan salon koyon karatun, kuma ko da ba shi ne wanda suka fi ganewa da shi ba. To shi yasa wani lokacin mutum zai wuni ya kwana, ya ƙara wuni yana abu ɗaya, kuma duk da haka bai samu abin da yake so ba. To za ta iya yiwuwa ba wannan ne salon karatun da ya dace da kai ba, ko kuma salon koyon da ya dace da kai. Za ta iya yiwuwa kai audio learner ne ko kuma visual learner. Akwai bacin yauwa su readers, writers sun fi jin daɗin rubutu, kuma idan suna so su tuno abu, suna ƙoƙari su tunano shi ne ta hanyar yanda suka rubuta shi ko kuma yanda abin yake a rubuce. Za su yi ƙoƙarin su tuno kalma yanda aka rubuta ta. Sannan rukuni na ƙarshe su ne wanda ake cewa kinesthetic learners ko kuma tactile learners, wanda su kuma sun fi koya ne ta hanyar yin abu. Ga wa'annan yawanci su abin da ya fi taimakon su ne sun fi koyan practical idan aka bar su suka yi da kansu. Yawanci su wannan ga yawanci misali idan mutum zai hau keke ko kuma mota ko kuma waye, ga lokacin da aka bashi ya koyi wannan abin da kansa ya fi ƙarfin koya. Lokacin da za su tuna abu, za ga lokacin suna ƙoƙarin tuno yaya suka yi, me suka yi a lokacin. To yawanci su haka suka yi wannan abin. Lokacin da ka gane wani salon karatu ne naka, kuma ka fara amfani da shi, fahimtarka da kuma tuno karatunka da ƙwazonka da rashin manta karatunka duk zai ƙaru da kaso mai tsoka sosai mako. Sabida haka ku bibiye mu a bidiyon mu nan gaba. Za mu ɗauki kowanne daga cikin salon karatun nan guda 4 don mu yi bayani a kansu, sannan mu faɗi yadda za ka yi amfani da salon karatu kaza idan mai kallo ne kai, ko kuma idan mai ji ne kai, ko kuma idan mai yi ne kai, ko kuma idan mai rubutu ne da karatu ne kai. Duk za mu yi bayanin yadda za ka yi amfani da shi wajen samun karatunka ya zama ya yi sauƙi. Ku bibiye mu a nan gaba, ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Muna ɗora abu.